Mugumbawa. Wallahi tiran da ta sake na ganta da wani kowais na rantse da Assamadu sai na cire masa farci dan ki sani kowane gari akwai sarki dole ta so uga a ja su ko ba ki ji ne dan haka ki sani kaman yanda na ga ya miki. You talk to me to our be so proud. You know, kai hakuri, insha Allah za ta kiyaye. Ko ba za ka ganta da kowa ba. Amma ni ta faɗa min wata magana, ina tsoron faɗa maka. Wata magana? Wata magana ce wannan? Ki gaya min ita. Ni ba na san jira. Tayam ɗina a kore yaushe. Kudu yake. Zan faɗa maka amma sai ka mu alƙawari ba za ka mana komai ba. Na yi miki alƙawari don kin san ni ba na son jira. Maza maza shaf shaf ke min bayani sala sala. Yanda zan fahimta. Ina ji? Wato abin da nake nufi. Dalla dalla ke. Ina jiranki. Aisha ta sanar da ni cewa ba ta son mai gidanku a Jasu. Ke! Me kika ce? Ba ta son sa. Wallahi tallahi ba ta isa ba, ba ta haifu ba. Ita ba ya ba ci. In dukkanin nan za su haɗu. Na rantse da sarkin Debo sannan fa shi ya taso uga a Jasu. Ko ba ki ji ne? Kai! Madu, to mu a kan uga a Jasu yanzu ba ya a ta da zo ba. Na rantse da sarkin Debo sannan fa shi. Zan ba ki sabo. Ki gaya wa ƙawarki. Uga a Jasu lallai lallai yana son ta. Kuma za mu zo gidansu very soon. I talk abin da nake gaya miki. Understand? Ware, ko ba ki ji? Ware uba. Ba ci uwarki. Duk wanda ya ce ba ya ƙauna uga a Jasu. Ba ya mun ci uwarsa ba. Ware sharaf, ware burab. An tamalu. Sai sama, sai salabudu, sai sa, sai sa insha Allah. Uga a Jasu ka ci dubu sai ce to dan fito madurin kwa. Hayya. Mugun bawa. Mara tausayi mara imani. Hey, hey, mugun bawa. Baby, unsa dukkanin su kai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne. Shi mugun bawa ne. Mare mu lafiya? Ya na kama ba ki gani ne? Aisha, ba dai baby ba. Ita mana. Waye shi? A ina yake kuma dan gidan uban wane ne? Wani ne sunan shi Mugun Bawa Ɓale. Dan daba ne ka rabu da shi kowa so rasa yake. Aba, amma ko mai tsoron da ake ji ai bai fi ƙarfin hukuma ba ko? Tafi gida, amma dan Allah kar ki gaya ma Aisha, saboda bana son hankalinta ya tashi. To shikenan, za ka zo yau ne? Eh to ban sani ba amma in Allah ya kai mu gobe zan zo. To shikenan sai ka zo. Mugun bawa. Akan me yasa zaka ce Maryam kar ta gaya mu? Irin wannan abin na guja shi yasa na ce kar ta gaya miki. Akan wancan karamin yanyan din? To na ce ba na son mai gidan nasu ko ana so dole ne. Kai ma wai bari in tambaye ka Aliyu ko ka daina so na ni?
A'a, ban daina son ki ba, kawai dai abin da nake gani turban lafiya an ce a bitar shekara. Kawai dai mu hada su da hukuma. Ba wani a hada su da hukuma, in dai bai fita daga hanyata ba. Wallahi tallahi sai an ji mu da shi. Shikenan karki da mu na san yanda za a yi. Shi ya isa, wallahi ba abin da ya isa mu. Sako na zo na baka ka bawo mai gidanka. Kamar yadda ya baka ka ba kawata. Ka zo ta isar mu. Sauraranki nake mai yaba. Ina so ka je ka gaya masa. Bana san shi, bana kauna shi, ko ana soyayya dole ne. Dan haka ya fita hanyar samari na da kawaye na. In ba haka ba sai na mishi abin da ba zai taba mantawa da ni ba. Bara, a ji abin da yarinyar nan ta yi tsaya. Na ji ta. Ke kin san da wa kike magana kuwa? Kwarai kuwa, na ga dai ni ba kurma bace baranta na ka ce makauniya ce jagora akai aka kawo ni. Dan haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Na bar ku lafiya. Mugun bawa. Kawai na daga mata kafa saboda uba. Kuma abun kunya ne a ga ina faɗa da mace. Amma ba da ban haka ba. Wannan yarinyar ba ta isa ta zo ta tsaya a gaba na ta ringa irin wannan magana. Ai. Sai ka zo kai wa mutane wani likimu ka yi shasha. Allah ka shi. Ko ma ka ji ne. Dauki lomanka. Ka ji akwai. Mu zo ba. Ruwan ma ba dauka ba. Baby on sadakan su kai muni. Kai, ni kake kira, ni za ka ci wa ni sa hankali, yaro ne kamar ka. Me ya ba ta sa gudu da gudu gwara na wadi na ku yaro su na. Sa ta gari an tafiya a dalin bi da ki. Ka ba wanka. Mu gun ba kanka, ani da ka tsani. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi da na fi salamu. Kiya mu gun ba kasance da mu a cikin sabon shirin mu sura gugu ba wanda zan fadi sai ta dogo ku ranar farai ma'ana juma insha Allah ku je ku je ku subscribe a tashar mu sura e small tweet na mu ringa san ta dogo ku shi ranar juma da karfe 8 na dare insha Allah saboda e rabbana ba wa gaskiya Aisha baki kyauta ke yanzu wannan dan daman kika je kika duba kwaye idanuwansa baki ji tsoro ba ki ga ya mai magana ke baki tsoron ya tattaka miki wuka wai ma tsaya in tambaye ki tsoron shi kike ji to in har kina tsoron shi ni bana tsoron shi na ga ya mai bana san shi bana san shi ko ana so dole ne gaskiya mu daina jin tsoron sa in muna jin tsoron shi ne za su yi mana abin da suka ga dama ai gaskiya ba zan iya ba wai kin yi namijin kokari a gaishe ki mugumbawa mara tausayi mara imani hey hey mugumbawa Aisha me kake kai haka yawa sura shiga mata gaskiya Aisha abin da kike baki kyauta ba dazin nan muka yi hakar ita nace mata ta bar abin haka zan ji an hada su da hukuma amma sai da kaje ta hada ta ja abin akai hayaniya to kai waye ga ya maka haka kawarki ce Maryam ta ga mun mana aw ita ce munafikar da ta zo ta ga ya maka tunda ta fi ni muhimmanci a gurin ka to shikenan wannan yaron dazun zai zo yana yi ma wasu ƴan tambayoyi kan ya biyo bashi wai wannan yaron na kama zuma wannan yaron da kama na so uga ya bari dazu in cina mansa danye dakatar da ni Allah ya mana shi
Shi dai ogan haka ko? Eh mana. Ba ka na nan jire mun ina zuwa. Mugun bawa. Mugun bawa. Hey. Hey hey. Arka kai mara kunyan da zaka je ka samu oga sarki a jasu kace shi zaka rena hankali don uwarka yaushe ka fara harkar ba rashin kunya ne mai ba me kai mai ta bar sanadi na siyasa latif biyu zai bani canji bai bani canji ba yake nuna ma zai nuna min harkar wahala ni kuma daga dai ba zai yiwu ba fa sai an ban canji na amma ba abin da ya hada ni da shi sarki a jasu ne zaka ga a irin wannan shine yake harkar wala yaushe ka fada harkar yaushe ka cigo ka san me seniority kuwa a san seniority amma ai kamata yayi ya rike girman sa kai to sai ka fahimci menene ma'anar girma mugun bawa mugun bawa hey ya kamatsu yaushe ka fara harkar ne yaushe ka fara iskanci wa ya san ka wa ka sani dan kai Mugun bawa ne taba oga a jasu a garin nan ba mara gargaje ce ba Araman dallawa da na ragargaje ka in gabe zai faru da an dami ka kasa a jiya karfin dan iska Mugun bawa baby on sadikan su kai muni Mugun bawa ne Mugun bawa ne shi Mugun bawa ne Akwai matsala. Ga wata matsala. So ake a yi mana danniya a kama mu. Amma hakan ba za ta hana in baka kaya ba kamar yadda nake kasa maka. Amma ta canja zani a wannan karin sai mun yi taka tsantsan. In ba haka ba. Za a yi wa mutum danniya wallahi. Koga, wai me yake faruwa ni na kasa fahimtar ka. Ba za ka gane ba ne. Na shiga wata gargada, amma lissafin ba naka ba ne ba za ka iya fahimtarsa ba. Ba ka kai wajen ba. Koga, ni fa gaba ɗaya ka sa ni a cikin sarƙa. Ya kamata ka kwance ni. Abin da yake faruwa a wajen nan na ga masu sa ma'alalle suna nuni da ganinmu amma hakan ba za ta hana mu yin laɓa ba gaba ɗaya jina nake babu ya kamata ka warware Ba za ka fahimta ba. Yaro ne ke ƙarami a wannan makarantar. Na gama sa ma'alalle ne. Suna sa mana na jiya mu da dukkan alamu so suke gaba ɗayanmu su danne mu. Duk da haka kuma. Isa kawai nema ɗagin shayin da cewa ka kula ka dafe ka ta ne na fitattu. Babu damuwa oga. Insha Allah babu abin da zai faru. Me ruwa dafa. Mugun bawa. Mugun bawa.
da Hussaini mara imani. Hey, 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 mugun bawa. Baby, on sadi